أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. Mai magana Hajiya Fatima Umar Muhammad mai riga APC Zonal Women Leader Yobe South, har kullum masoyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Director General ta Buni Gubana Women and Youth Network, State Coordinator ta Entertainment ta Yobe State Campaign Council 2023. Alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Allah muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka mana, ba tare da ko sisin mu ba da wayon mu ba da ƙarfin mu ba da dabarar mu ba da ko sisin mu ba, cikin ikonka da yardarka ka maimaita wa His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciro Manguji ba walin da maturu baradan fika zanne a wudin of Ingalzarma Emirate, ka maimaita mana shi a matsayin gwamnan jihar Yobe karo na biyu. Mun roƙe ka, mun yi sujjada ba dare ba rana, cikin ikonka, cikin mulkinka, cikin alfarmarka daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun roƙi wannan mulki, ka ba mu na farko, ka ƙara mana na biyu. Allah muna ƙara gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka da bisa wannan ni'ima da ka mana na dawo da girma gwamnan jihar Yobe a matsayin gwamnan jihar Yobe karo na biyu. Jama'a jihar Yobe, maza, mata, dattawa, musamman matasa ƙashin bayan siyasa, na faɗa na sake, ba zan kuma gaji da sake faɗa ba. Matasa ku ne ƙashin bayan siyasa, da kuma mata 'yan uwana da kuma iyayena elders, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin godiya shine a ce jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Al'ummar jihar Yobe, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Mun gode, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Allah ya ƙara mana sutura gaba ɗayan mu duniya da lahira, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamnan jihar Yobe, muna roƙon Allah dan girmansa, dan zatinsa, dan isarsa, dan buwayarsa, dan darajar da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yi riko da hannayenka, kada ya barka da dabararka, kada ya barka da wayonka, kada ya barka da iyawarka, ya taimake ka, ya bude kwakwalwanka, ya baka dama akan mulkin da zaka sake yi karo na biyu. Allah ubangiji ya taimake ka, ya kade maka duk wata fitina. Allah ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da duniya baki ɗaya, musamman jihar Yobe. Allah ubangiji ya haɗa kanmu, ya haɗa zukatanmu. Allah ubangiji ya taimake mu da taimakonsa, ya ƙara rufa mana asiri alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga dukkan sharrin abin halitta. Allah ya taimake mu. Wannan azumi da zamu shiga na watan Ramadan, Allah ubangiji ya sa mu gan shi lafiya, mu gaba shi lafiya. Allah ya sa muna cikin yantattun bayinsa. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya kare mu da karewarsa, sharrin dare, sharrin rana, sharrin mutum, sharrin aljan. Ya Allah ka kare mu da kariyarka. Sa'ar rayuwa, nasarar rayuwa, ya Allah ka tabbatar mana da ita. Ya ubangiji, dan girman ka, dan zatin ka, dan soyayyar ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka taimake mu ta inda muke tunani da inda ba ma tunani. Ka tsare mu da tsarewarka ya Allah. Dukkan abin da muka tuna muka roƙa na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Wanda muka manta da wanda muka sani, ya ubangiji kai ne masani akan komai, kafin mu sani shi, ya Allah ka biya mana, ka kare mu, ya Allah ka taimake mu, ka taimake His Excellency Honorable Mai Malabuni Ciro Manguji ba walin da matu baradan fika, ka kare mu da karewarka. Jama'ar jihar Yobe, muna godiya da irin ƙuri'ar da kuka bayar. Muna godiya da irin ƙuri'ar da kuka bayar. Muna godiya, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.